Isra'ila ta kaddamar da hare-hare kan Iran da Lebanon. Isra'ila ta sanar da kaddamar da abin da ta kira harin kariya kan Iran, yayin da shaidu suka rawaito jin karar fashe-fashe a birnin Tehran da safiyar Asabar, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. Haka kuma, jiragen yakin Isra'ila sun kai hare-hare a yankunan Balad da Wadi Bagoti na kudancin Lebanon da kuma Iqlim al-Tufa. Lamarin da aka bayyana a matsayin sabon karya yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a Nuwambar 2024 tsakanin Isra'ila da kungiyar Hezbollah. Sojojin Isra'ila sun ce hare-haren an kisa ne kan cibiyoyin Hezbollah a kudancin Lebanon, sai dai rahotanni sun nuna cewa hare-haren da ake kaiwa kusan kullum na shafar fararen hula da muhimman abubuwan more rayuwa. Tashar Al-Mayadin ta Lebanon ta tabbatar da cewa jiragen yakin Isra'ila sun kai hare-hare kan tsaunukan Al-Tuffa, yayin da Almanar TV ta Hezbollah ta ce jiragen ƙanana marasa matuƙi sun jefa abubuwan fashewa a garin Markaba karo na uku.